Sani da zuwa. Wata ce wancan kuma? Yar aiki ce. Za ki kawo yar aiki ba tare da sani na ba? Ni fa ban ga abin da zai sa maki kawo yar aiki cikin gidan nan. Dan ba mu bukata, ba mu da yara. Daga ni sai kai, sai ciki da falo. Kin ga ba mu bukatar yar aiki. Ki sallame ta ko ta tafi. Gaskiya kai hakuri, ni wallahi ba zan iya sallaman ta ba. Yanzu kina nufin ba za ki sallame ta ba? Ok, to shikenan babu matsala. Sai ki sata ta kawo min abinci in ci ko? Ummi, sa masa abinci. To Hajiya. Sannu da zuwa. Yawa sannu. Wow, ke kika dafa abincin nan? Samu waje ki zauna ko? Gaskiya abincin nan ya daɗi sosai. Me sunanki? Ummi. Suna mai yaƙi. Ke? Ni za ki zo ki kashe wa aure? To wallahi bokanki yayi kaɗan. Kafin in shigo in fito wallahi tallahi ki bar gidan nan. Ina take? Babu ta riga ta tafi. Ni da mai aiki har abada. Na cinye wannan zangon.